Aha! Ina ku ci al'ummar birnin Yamai da kewaye, musamman masu bibiyar waƙoƙi haɗaɗɗe fina-finan dandalin soyayya. Mutari ‘yan Balarabe Niger tare da Amdas Excellency a ranar rabon nama da washe garinta. A cikin babban filin wasa na Jare Sekuta birnin Yamai, Mutari ‘yan Balarabe Artist International ɗan Niger mazaunin ƙasar Faransa ya dawo gida a karon farko domin gudanar babban wasar da za ta gabata a washe garin Sallah Babba da ranar da ke biye da ita. Idan mijin ya zo yaya kike masa? Hakan nan nake masa da juya in yaka. Fadan kishiyarki ta zo yaya kike mata? Hakan nan nake mata mai wani can hakan. Abdalla Amdas, mawaƙin waƙar Inama Inama, Afiffi Gizogale da sauran waƙoƙi, sannan jarumi mai matsayin Excellency a cikin shirin labari na Arewa 24, da shahararren mawaƙin nan mai tashi a Kannywood, Bashir Madawa, da sauran manya-manyan mawaƙa na ƙasar Nijar kamar su Musa Yaro. Ko barawo mai cikin yayi saka ba, a gidan mutuwa ne ake rabon guba, da na gode Allah ne ba munafiki ba. DJ Kamis daga birnin Agadez, Mahmud Nadanko, Kabir Kebi, Ramzi Baban Wanka, Mamman Sani Big S, Zaharaddin Dangaye, Mama Yau Niger, Nana Aloko, Mas'ud S. Asharuwa, Jamila S. Bori, Basho Asheke, M. Nas, Mansiri Yaro, Auta Lazare, Mamman Naziru, da sauran 'yan wasa kala daban-daban. Mutari 'yan Balarabe Niger, Amdas Excellency, tare da sauran shahararrun mawaƙa na gida da na waje. Ni a so ne nisa a kan kaban girma, ba bikin ka a raina ni kai nake yin duba. 'Yan Balarabe ni da kai mu so juna, zuciya kai ne da bai wani shalewa. Rike da kyau, wannan concert zai gudana a gidan samari da 'yan mata na birnin Yamai, wato MGC Jare Seku, a kudin shiga 1,000 francs jika ɗaya kacal zanguhinka. Sponsor official Emma Transport Voyager, babban kamfanin sufuri mai tashe a wannan ƙasa. Partner APEC Niger, Zamani Steel.